A last video da na yi making na 17.5 US dollars a cikin website irin wannan da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, wadda da na canja ta kai kimanin kusan 30,000, wanda a cikin wannan bidiyon step by step zan sai kawo muku irin wannan website da kuma yanda za ku yi amfani da ita. So wannan yasa ko da yaushe nake cewa try to make money in dollars, domin a kowane lokaci farashin dala yana daga. Kamar kullum irin wannan website ba ɗaukar dogon lokaci suke ba, saboda haka idan za ka yi amfani da su za ka yi ne a lokacin da ya dace. Ba tare da na cika ku da surutu ba, link ne za ku register da shi na description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai zai ɗauke ku zuwa page kamar haka. Kamar yadda aka saba muna register ne da email, don haka za ka saka email address, daga nan ka yi ƙasa ka saka password, sai ka zo ka danna akan sign off. Process da zai fara kawo maka ita ce wannan, kai tsaye ka danna akan close. Kana yin closing zai kawo maka spinning, sai ka yi spinning za ka iya winning na $0.2 wanda za ka yi amfani da shi domin yin upgrading. So daga nan zai kawo ka zuwa home page. Idan ka duba za ka ga sun baka $88 as welcome bonus. So idan ka duba a ƙasa kuma za ka ga ainihin packages nan daban-daban, wanda package na farko yana farawa ne daga dala 100. So wannan $88 da suka baka za ka cika dala 12 ne sai ka sayi package na farko kenan. Idan kuma na biyu kake so ga kuɗin sa nan, na uku ma ga kuɗin sa nan, kowanne za ka ga ainihin dalolin da za ka iya cikawa ka haɗa da waɗannan da suka baka sai ka yi upgrading. Idan ka zo ka danna akan BIP, kowanne package za ka ga daily income, abinda za ka iya samu a cikin shi. So za ka iya zuwa ka duba ka ga wanne package za ka iya affording, da haka sai ka je ka zaɓi wannan package ɗin. So domin sayan package akwai buƙatar kai deposit. Yanda za ka yi deposit shine za ka iya komawa a home page. A can sama za ka ga button an rubuta recharge, sai ka danna akan recharge, sai ka maka wannan pagin. Za ka ga hanyoyin da za ka iya recharging. Akwai USDT TRC20, akwai TRX, akwai BIF20, akwai kuma BNB. Kamar da kuka sani na fi so in yi amfani da TRC20, da haka zan zaɓi zaɓi na farko. Ka tabbatar duka coins ɗin da ka zaɓa to irin shi ne za ka yi deposit. Da haka na zaɓi TRC20, zan zo in yi copy na wallet address. So bayan na copy na wallet address, a ƙasa za ku ga cewa zan turo TRC20 wato USDT TRC20. Idan na turo USDT TRC20 za ta iya shigowa a cikin minti 1 zuwa 3 a cikin wannan website. Don haka zan je in recharge. A cikin wannan bidiyon zan yi amfani da Bybit, kai kuma za ka yi amfani da dukkanin wata exchanger kamar irin su KuCoin, Binance ko kuma Trust Wallet, ko wani wallet da kake amfani da shi wanda za ka iya turo USDT ka ko kuma coins ɗin da ka zaɓa. Don haka bayan na je zan yi pasting na wannan wallet address ɗin, in zaɓi TRC20 tunda ita na zaɓa. Kai kuma idan ba ita ka zaɓa ba sai ka zaɓi abin da ka zaɓa. Don haka bayan na je na saka amount na kammala transfer, so zan dawo akan wannan page ɗin a cikin wannan website. Kai tsaye zan danna akan recharge complete, za ku ga yana cewa recharge success. So zan yi back. Idan na yi back na koma akan home page, za ku ga cewa ga balance ɗina nan ya koma dala 100 cif. So abin da za a yi shine idan na zo ƙasa za ku ga cewa ga ainihin package na farko nan automatically yayi unlocking. So ina dannawa akan wannan package ɗin, za ku ga cewa kai tsaye ba ta da ɓata lokaci ba ya wuce da ni wurin tax kamar haka, ko kuma idan na je na danna akan tax kai tsaye zai ɗauke ni zuwa page kamar haka. Kai tsaye zan danna akan to complete, ina dannawa zai yi loading. Za ku ga ya nuna cewa completed successfully, ma'ana tax ina ya kammala lafiya lau. So idan za danna akan complete, za ku ga cewa gashi nan ya bayyana anan na samu $3 a yanzu haka. So kai tsaye zan nuna muku yadda za ku yi withdrawal na wannan $3 din. So da haka za mu koma a home page. Muna koma a home page, a can sama za ku ga button na withdraw, sai ka danna shi. So yanzu zai kawo maka page kamar haka. Idan ka duba za ka yi withdrawal ne ta hanyar TRX, ma'ana Tron. To da haka wurin withdrawal za ka yi amfani da wallet address na Tron. Da haka kai tsaye zan koma a cikin Bybit, sai in danna akan deposit, in zaɓi Tron. Kai tsaye zan zaɓi TRC20, daga nan in yi copy na wallet address. So bayan na copy na wallet address shikenan zan dawo akan wannan page na wannan website, zan yi pasting ɗin shi kamar haka. Daga nan in koma a can sama in saka amount. Ka tabbatar ka saka dukkanin abin da kaga ya bayyana akan page nan na TRX, duka ka saka komai. A ƙasa kuma zan zo in saka password wanda na yi amfani da shi a lokacin register, sai in zo in danna akan confirm. Idan ya baka error irin wannan, abin da za ka yi shine sai ka lura da nambobin da ya ce ka saka a wurin withdraw. So idan kuka duba ya ce in rage number ɗaya, 5 ɗin nan da na sa in mai da ita 4, saboda haka zan zo in rage ta in mai da ita 4. Shikenan za ku ga withdrawal nawa yayi success. Idan na yi back
na danna akan dashboard, na danna akan financial record, na danna akan withdraw, za ku ga cewa ga $3 nan deducted as withdrawal. So idan nayi yanzu nayi minimizing na koma a cikin ainihin Bybit, za ku ga cewa gashi nan idan na shiga akan assets za ku ga pending deposit, wanda idan na ci gaba da refreshing kamar haka za ku ga withdrawal namu nan ya shigo $3 kai tsaye, wanda a cikin minti ɗaya ba ta da ɓata lokaci ba kenan. Kai tsaye yanda ake yin withdrawal kenan. So idan koma a cikin website ɗin ka zo ka danna akan team, so za ka ga cewa idan ka gayyaci mutum first level kenan za su baka 10% na abin da deposit, ma'ana idan ya saka $100 kana da $10 a ciki. Sa'annan idan ya gayyaci wani level 2 kenan za ka samu 3%, idan wannan ya gayyaci wani kuma level 3 kenan za ka samu 1% na abin da ya saka. So abin da za ka yi shine sai ka koma a can sama sai ka yi copy na referral link naka kai sharing a Instagram, Facebook, TikTok, ta ko ina ka iya sharing na wannan link. Idan ka koma a home page a gefen dama za ka ga wasu icons nan. Icon na sama idan ka danna shi kai tsaye daily sign in ne, wanda a kullum idan ka shiga kai scrolling a ƙasa ka danna akan sign in za ka samu wani point wanda za ka yi amfani da shi domin upgrading. Idan ka koma icon na biyu, wannan spinning ne, wanda a kullum za ka iya spinning amma shi na buƙatar inviting. Akwai additional reward kuma da zaka iya samu, kamar irin term charge naka ya kai wani level a cikin 24 hours, wanda da dukkanin da kai wannan requirement zaka iya contacting na customer support ta hanyar wannan icon din a Telegram nasu, wanda kai tsaye zaka samu wannan ainihin bonus din. So kai tsayen da ake amfani da wannan website din, kada ka manta da subscribing domin samun update din mu akai-akai.